Allah in za ka ba mu ƙara ka ba mu, in ka ba su ba sa ba mu. Kai ni fa yanzu nan ji nake kamar irin gumi tarasoma saboda bakin ciki da bacin rai. Saboda bakin ciki da bacin rai ji nake kamar irin gumi tarasoma kai wallahi zan iya fita da gudu. Wallahi zan iya fita da gudu ni wallahi tallahi na rantsa da Allah ni gaba ɗaya rayuwar nan ma ni. Shaka gane gaka wallahi ka ba mutumi na sabon gagare to bismillah ne ko alhamdulillah da kazan da kai kazan nan dike ne ni duk wanda yazo jira bana mai bismillah wai ka san me ke bani mamaki wani abu ya shige min duhu wai mutane ke ta gari ana yayatawa daga masu lasafika sai masu jarka sai masu shela wai an ce katsinawa na da zagi kai in ji wani dan buhun babban bura uba ne ya faɗi wannan magana in ji wani dan durun in ji wani dan shegiya in ji wani dan kaza kula ne ya ma da magana an samu matsala kai ma baka tsine ne na tabbatar na samu amsar da nake bukata sai an jima sabon gari kar ma mu jima Allah baka ya ban aikin kilma ni da baba la'i ya kawo ni ma to je ka